gaskiya ne. Dole ki kuka tunda kin san tuggun da kika hada wallahi. Kai kuma Sadiq wallahi ina tausaya maka matukar kace mace ce za ta rinka juya ka. Ya kin ga kuka ma take ta yi kuma ba lafiya ne da ita ba fa. Sorry sweetheart. Kai hakuri Sadiq. Na gode da fifita matarka da kai a kaina. Ke kuma wallahi kin yi wayan kawai Husna. Kuma wallahi tallahi mu zuba da ni da ke a cikin gidan nan. Za ki gane kuranki wallahi. Hajiya. Sorry sweetheart, bari in dan same ta, bari in dan rarrashe ta. Ah, ina zaka je kuma? Bari in je mana, sorry sweetheart. Hajiya. Gaskiya ko dole ma matan nan ta bar gidan nan. Ke, me kike yi kuma ina za ki ji? Kaga, don Allah kai mata a hankali mana. Madina, wannan yarinya ba ta jin magana. Idan ma aiko ki aka yi, ba za ki sallama ki shigo ba, sai ki to kina sanda, kina laba kamar wata munafuka. Rufan Allah. Zainab. Ai na turo ta ne can ma kin gama ba ta haƙurin. Ina ta jiran kin banna a can. Hajiya, wurin kuma me za ta bani? Wajen Madina na turo ta ba ta haƙuri akan rashin kunya da ta yi mata, shine na biyo bayan tabbatar cewa ta ba ta haƙurin ne ko kwaya ake ciki. Yaya na zo ne zan in ba ta haƙuri kuma shine mai babban sauko. To Zainab dama abin da ya kawo kenan, kuma shine kika shiru kike bari har ina neman miki fara. Gaskiya Zainab da shiriri ta kike. Da kika zo kika tarar ba sa nan. Ba sai ki juya ba sai da safe kya dawo ba. To, ku yi haƙuri ku. Ke kuma mu je. Ai babu komai Hajiya, na riga na yafe mata. Zainab ni ma ai kanwata ce. To ba komai. Allah ya tashe mu lafiya. Ke wuce mu tafi. Muje. Kin daɗe haka. Haba da Allah. Ina ruwan Zainab da shirme. Kin ga yanzu mu je ki ɗebo wannan milki kaɗin nan. Ci in ki daɗi. Ko ba ka bane? Ai bakin ka ne milki. Mu je. Yawa. Yan Sadiq, wannan abincin ko bara na je gidan makota, ai za a bani wanda ya fi wannan. Saboda Allah da Annabi, kuma ka kalle shi ka gani. Ƙarshen tukunya ne fa ta ɗebo ta bani. Sai ka ce wata mayin waciya? Shikenan bari in je in same ta Hajiya da Allah ki hawo. A'a ina za ka je ka zauna kai? To me za ka je ka yi? Wai ke wace irin sakar yarinya ce ne? Ai tun da na ji ki shiru na san cewa an kama ki. Hajiya lokacin da na shiga falon sai na tarar suna ɗakin. Kuma ke baki san yadda zaki ki laɓaɓa ki ji sirrin da suke yi ba tare da sun ganki ba. Yanzu ba dan Allah ya sa na laɓe na ji ku ba na zo na cece ki a hannunsu da kin tona mana asiri kenan. To wannan dai da alama sai na koya miki yadda ake jin sirri. Domin na ga ke kina yin wani abu laɓaɓa kamar wata jaririya. Hajiya kawai shan mata ta su kai, ina ƙoƙarin hawa ɗakin kawai ban ɗauka za su fito ba sai na ga sun fito. To ai gashi nan ke baki samu abin da kika je nema ba, gashi nan kin ji ciwo. Hajiya lambo ne kawai babu ciwon da na ji. Ma kira. Hajiya kin san wani abu? Wallahi yaya ba gaskiya ya gaya miki ba. Kin ga abin da ya saka a ledarta ba shi ya saka a ledan mu ba. Au kenan duk abubuwan da ya zuba a ledarta sun fi na ledan mu yawa. Kai. Ke ba ki gani ba Hajiya, su sweet ne, su cake ne, ke ba ki ga abubuwan da ya zuba mata ba. Wai ni yaushe Ahmed ya fara koyan ƙarya a duniyan nan ne. Amma banni da ita, Allah za ta gatsiya. Ni dai ni ce, mu zuba ni da ita. Ni da Hajiya bara in je in ɗauko ragowar cake ɗin nan. Daman kwaɗayi nake ji.
Yanzu dan Allah me wannan? Menene wannan saboda girman Allah? Abinci mana. Na san abinci ne amma yanzu wannan kular ta yi kama da kular da za a zuba babban mutum abinci saboda Allah. Ni fa ba a plate na zuba umma abinci ba, a kula na zuba mata. Sannan sai dai idan bata juye duka bane. Sweetheart kake bata min rai, na san abinci ne. Amma magana da nake gaya miki, a zuba mutum dan abinci a wannan kular sannan kuma abin takaici na kasan tukunya. Idan kin san ba zai isa ba ki ibuna miki kara mata mana. Ha, Sadiq na gaya maka bana jin daɗi, bani da lafiya. Sannan ni ban san wannan kulan baya ɗaukan abinci sosai ba. To ta zan gane baki da lafiya? Ban san ta yadda zan maka bayani bane ba, amma ai ita umma mace ce. Da na gaya mata ai ta san halin da nake ciki. Me kike ciki? Kwana biyu ne ina yawan laulayi, kuma ina da juna biyu. Juna biyu? Da gaske? Kana mamaki ne? A'a, ni ya zan ne mamaki saboda kwarai kuwa gaskiya wuri yayi kama da mutum saboda dama an ce duk mai yawan laulayi za ga suna yawan irin jikinsu masu juna biyu suna yawan laulayi. Kice za a sulluɓo min sunbulelan yaro. Allah na gode maka. Yau dan Allah kuma ka gaya wa umma me yasa, sannan kai ma dole za ka yi haƙuri saboda ba komai zan dinga maka ba. Karki da mai sweetheart ki kwanta ki huta bari je in same ta in yaso sai a samu wani abu a je a karɓo. Ai baki sanar da ni ba sweetheart. Sanni kin ji ko? Ha. Au, wato ita ta fi ƙarfin ta zo ta ba da haƙuri shine da kaje ta dawo da kai ko? To ka mayar mata da abincinta ba na ci ba ni da bukatar shi gara in kwana da yunwa wallahi. Wallahi umma idan na mayar mata ranta zai iya ɓaci ne wallahi. Ran waye zai ɓaci Sadiq? Au, wato da ranta ya ɓaci gara ni raina ya ɓaci ko? Gaskiya ne. Amma wasu abubuwan fa da su suna take yi fa wallahi ba ta sanin tana yi. Ka ce mai aljanu ka auro, isko kai ne da ita? Ah, ai an samu juna biyu. To shi ne. Ƙarya take, ba ta da ciki. Husna ba ta da ciki Sadiq. Dan ciki ko na sati ɗaya ne ni zan iya ganewa. Tana amfani da damarta ne ta nuna isarta a kanka. Wato ni da na haife ka ban isa ba ko? To wallahi ba ta isa ba ita. Amma wallahi akwai. Wallahi tana umma, na umma. Ƙarya kike baki da juna biyu. Idan mijin naki wawa ne, ai ba kowa ne wawa irin shi ba. Shine kika ce mishi kina da ciki dan kawai a baki ki abin da kike so? Hajiya kamata yayi mu haƙuri mu lallaba yarinyar nan tunda kin ga ba za ta yi miki ƙarya ba. In ta yi ƙarya me riba ta? Mu lallaba ta. Au, shikenan sai mu taru mu lallaba ta? Ka ce ita ce mai gidan, mu sa mata ido ta yi abin da take so. Haba umma, ni fa ban san me na tare miki ba. Ke fa sirka ta ce bai kamata a ce kina shigowa ɗakin baccin mu ba. Ko? Ai da ka ji na yi shiru jira nake ka bata ansa abin da ta faɗa. Au ashe fa tafi ƙarfin ka ko? Tafi ƙarfin ka tafi ƙarfin mu. To shikenan. Na ji Sadiq bari mu sa mata ido mu kyale ta sai ta ringa yin duk abin da ta ga dama a cikin gidan shikenan. Ya. Bari mu Allah ta hakuri. A ina zaka je? Wai zan je in same ta ne da. A'a. Ka dawo ka zauna gobe da safe sai mu je tare daga nan ta sakko ko? Ina fatan dai ka fahimci irin kokarin da nake yi a kanka. Ina son ka ina ƙaunar ka. Ba zai yi a ce na barka da yunwa ba ko da ko a ce ni zan kwana da yunwa. A ba komai dama wai kawai dai dan mahaifiyata ce amma ba dan haka ba ma zuwa ya sai ta baki man kyale. Sweetheart, ai babu shi ko kwa? To sweetheart. To kin ga irin wannan ko kwa? Hajiya? Kun fito? Eh wallahi Hajiya. Sani. Yawwa sani kare. Hakkin karya ko? Duk kun karya ne? Karya Hajiya. To alhamdulillah, madalla. So, Hajiya ni zan fita kasuwa. Ya kamata yau ka je kasuwa ka.
wallahi wannan is a good idea saboda ka ga kwanan ka 3 kana hutawa. In ba haka ba kuwa za a zo ana taba dan kuɗin da aka ajiye. Kaga kuma ai ba zai yiwu ba. Zara ba ta barin dami. Allah ya bada sa'a, Allah ya kiyaye hanya. Da kai ka lafiya da kai lafiya. Hajiya ina ko Zainab take? Zainab ai ka santa in ta aiki ta gaji. Wato ba abin da take yi ta namu bacci. Tun safe take fitowa ta aiki. Allah sarki. Ai Hajiya Zainab tana da kokari sosai. Gaskiya kam. To, Hajiya ga wannan. To, ko za a ɗan buƙaci wani abu? Za mu buƙata kan ba laifi. Mun gode, Allah maka albarka. Allah ya saka maka da alheri. Na gode wallahi. Kuma idan Zainab ta tashi, da Allah ina da buƙata ta je ta siyo wa Madina abu. Wani abin Madina take buƙata? To, ai Hajiya ganin ta saba ni ya saka ta ce min bari ta fara girki da kanta. Shi yasa na ce to idan Madina ta tashi na riga da na bata kuɗi sai ta bata kuɗin ta samu ta duk abin da take da buƙata. Allah mai iko. Ya banza ta faɗi sha. Ta rena abin da muke a cikin gidan. Za a je a siyo mata na ta fara dafawa. Salon ta raba kan gidan namu. Kai to waye bare a cikin gidan nan wanda ba zai ci abin da za ta ci ba. Ita wace ce ita? Hajiya ba haka bane ba wallahi. Yaya yake abin to? Dama ganin kar ta dora muku wahala ne shi yasa ma ta faɗa haka. To ba za a raba girkin ba. Dukkan mu nawa ne a gidan mu nawa ne a cikin gidan nan da har za a raba girki. Ko dan asarar kuɗi. Ai ko bata shirya ba dama dole ta shiga kicin ta girki dan zaman aure ta zo yi. Zainab ba bai wata bace ta dinga girka mata abinci tana bata. Shikenan Hajiya. Ba damuwa. Duk yanda kike so haka za a yi. Kwarai da gaske. To ni zan tafi. A da lafiya, Allah ya kiyaye hanya, Allah ba da sa'a. Ya ne kake haka? Ke? Ya kika tashi za ki yi shi? Kana ki da nan ki ba magana nake miki ba? Kasuwar za ki bi shi dan mayata? Ki kwaɓe, ki tafi ki je ki shiga kicin, ki ɗora mana abinci, don Zainab ba baiwarki ba ce, kuma ki tabbatar abincin da za ki yi, ba ki saka mana yaji yawa ba, don mu ba dangin mayu ba ne, kuma idan gishiri ya yawa, hawan jini na ita shi, wallahi, sai jikinki ya gaya miki a can. Za ki fita ko kina abu sakalo sai kana laba ki kamar ana tsoron ki. Salon a ce ina takura miki ko daga zuwa. To kaɗan kenan kika gani a guri na wallahi. Kuma ki kawo kuɗin da ya baki. Ki je ɗaki ki ɗauko kuɗin da ya baki. Ki kawo mun. Umma ta ce za mu je asibiti ne da ɗaki na. Umma, daman mun zo ne na baki haƙuri akan abin da ya faru jiya. Wallahi ni ma ban san nayi ba. Ai, ba komai. Shi ma duk a cikin laulayin cikin ne ko? Mu ki haƙuri. Ba komai, ku tashi ku je. Na ce dama da yake idan muka je ba ta dawo ba saboda ta ce gidan tana ɗan jin bashi. Shi ne na ce za a je ta a gida ta ɗan kwana biyu. Akwai kawarta Karima za ta je ta ɗan duba ta. A sarki, kai kuma taka ta same ka kenan ko Sadiq?
To waye zai yi girkin abincin? ai zan taho miki da ta kawai. Me kike so? Ku je duk abin da kaga ya dace ka kawo mu. Kan mai cikin naka ta yi amai ko? Naga kamar ni din ma wari nake mata. Shi ke na yi. Ai haƙuri dai. Sadiq, ka rage rawar kafa akan mace. Mu mata da kake ganin mu ba mu da tabbas. Ina so ka fahimci rayuwa. Ba a yi wa mace shiga sauri, kuma ba koyaushe mutum yake samun abin da ya kwalla faran shi akai ba. To insha Allah Hajiya za a gyara. Allah ya ba da sa'a. Ku taya mu da addu'a kawai. Assalamu alaikum. Allah sarki. Allah ya gane da kai. Allah kuma ya raba ka da kaidin wannan yarinyar. Saboda almubazzaranci har guda nawa zaki bara wannan dokulan ki zaki zuba a gida. Hajiya ki yi haƙuri, abincin da yawa ne shi yasa. Sanni yar ƙaruna ko in ce sanni jikar ƙaruna. Na yi magana kin yanya abincin da kwata-kwata mu nawa ne a cikin gidan nan. Ina ce mu hudu ne, daga ni sai Zainab, daga Zainab kuma sai Ahmed sai ke. Kwata-kwatan mu, amma wannan dunkule fago guda. To bari ki ci in gaya miki, bari ki ci saurare na da kyau, buɗe kunnanki. Ahmed ba aiki ike a NNPC ba, ba aiki ike a CBN ba. Fita ike shan wahalar guminsa a rana, a ruwan sama da kura duka. Haka ike samu abin da ike yoce fa nan ya ka gidan nan sannan a dafa aiki. Ke tunda a zaune ki a gida. Ke ko aikin nan na zamani ma da matan gida suke, ke ba aiki kike ba. Ba sana'a ki a cikin gidan nan ba. Sai ki sai dai kiga kayan banza ta faɗi sha. Bari kawai mu iba mu ta amfani da muka dama. Kuma guda nawa ma duk wannan zaki juye? Haba. Yo wannan ko zaman gidan makoki, ko gidan makoki iya dunkulen da za a zuba kenan. Wallahi tallahi bare mutum hudu. Ki yi haƙuri Hajiya. Wayan tambaye ki. Yanzu ke tsakaninki da Allah da haka zaki mana girki lami, babu kaza ba kifi, kuma kin san cewar akwai su a cikin fridge. Tunda mu ba matsiyata bane. Husna, ba kya gajiya da hidinta min duk lokacin da kika zo? Ba ki da aiki sai nawa? To umma, idan ban hidimta miki ba, wa kike so na yawa? Ba fa ni da kowa sai ke, kuma lokaci na naki ne. Allah ya miki albarka. Yanda kike min Allah ya baki masu yi miki. Yau me zaki ci in dafa miki? Ko me kika dafa min ina so. Ni ba wannan ba ma tukunna. Da kika fito da wuri ina fatan dai kin yi girki a gida dai kin bari tunda kin san kin baro mutum. Hajiya ban yi tunanin za a saka ba ne, shi yasa ban ciro shi a firiji. Ta hana ne ma fatan tsiya. Ya koma kanki. Idan gida an saba yin abinci lami babu nama, to mu nan gidan ba mu saba ba. Mu a wadace muke wallahi. Allah ya hore mana, alhamdulillah. Allah ya hore mana, mun gode wa Allah. Hajiya ki ya haƙuri, dama ban ji kin ce a saba ne shi. Ko sai na faɗa? Sai na faɗa? Ke ba mace bace? Ke baki san ya kamata ba ga naman ya ta zama kenan? Salon a ɗauke wuta ita mana ɗoyi? Ko dai son a sani a ce kina tattalan kayan miji? Ko? Wannan da ke kike dafa abinci kike bamu, da ba mu san halin da za mu shiga ba. Hajiya ki ya haƙuri. To ki bude fridge, akwai naman kaji, ki ba ki dafa mana abinci da shi, saura kuma ki mana ƙwauro. Allah. Shi isa Hausa suka ce ƙwarya ta bi ƙwarya, ni ban san dalilin da yasa yana gidan ki ba. Da kin aure talaka dan uwanki ya fi, domin a house ba a saba ba a can.
kin zo kuma Allah ya hore kuma kina ƙwauro an magana kuma kin ce gashi kai tir wallahi tir da matsiyaci tir da talaka mun gode Allah da imana arziki Allah na gode maka da baka sako ni cikin matsiyata ko talakawa ba shi isa nake dimimini da ƴaƴana nake dimurmur kullun har abada har mu koma ga Allah dimurmur muke ba busassu kamar yako ba alquran kullun ci yake yako ko saniya zaka yanka ka ba yako wallahi tallahi ba zai yi kiba ba saboda haka Allah ya shi a bushe ba ku saba ba a saba ba to shi kenan na gani ai komai ya cika ma daidai zan yi magana da store keeper in yi so sai ya sake wa wasu kaya amma fa ranka daidai ka san fa kaya sun ƙara kuɗi dole ne fa farashi sai ya canja magana ta gaskiya to shi kenan ba komai na gode na gode kwarai da gaske Allah ya bar zumunci ok ta a'a namijin duniya ya ake ciki ne ango ka sha ƙamshi ango lafiya ko na ga yanayinka ya canja amma gaskiya wannan matan ba ta da imani shi yasa tun da ta ce za ta zo hankali na bai kwanta ba ai kuwa dai mummy saboda kin ga yadda take iko a gidan nan wallahi ni ma har tsoron komawa nake ji komawanki ya zama dole tunda ba ita take auren ki ba tunda Sadiq din bai canza miki ba shi goyon bayana ma ke saboda ya san irin yadda nake kyautata masa ai ya fi ta sanin amfaninki da darajanki a gidan wallahi in bai wasa ba zai rasa daman shi mami ai bana daga mata kafa saboda abinda mijina yake so ni shi nake yi wannan gaskiya ne don duk abin da kika ji ba za ki iya ba ban ce ki wahalar da kanki ba don ba baiwa muka kawo musu ba kuma fa mami ita ma tana da wata 'yar a wani gidan baki ga yadda 'yar take zaune da mijinta lafiya kalau ba to idan gaskiya ne ta je can ta zauna mana ai wallahi kika ji shiru ba ta da niyyar tafiya za mu san abin yi shikenan mami ni dai bayan tashi na daura miki girkin saboda na san yanzu zaki fara jin yunwa kuma idan Karima ta zo za ta cika ni da surutun nan nata ai ke da Karima idan kuka fara zuba mantawa kuke lokaci yayi wato abokina a gaskiya na tausaya maka Allah shi yasa tun lokacin da ka faɗa min cewa tare za ku zauna da Hajiya kwata-kwata ni ban so ba kawai dai bana so in shiga abin da babu ruwana ka bari kawai Sadiq kwana 3 da yin aure na gaba ɗaya na kasa samun nutsuwa sai ka ce wanda ake auren dore saboda abin da baka sani ba shine wallahi wani lokacin iyaye suna matukar kuskure da za su haƙura su zauna a inda yake da sai an fi samun zaman lafiya amma daga lokacin da za su zo su takure ka din nan ba daɗi saboda wallahi ka san wani abu abokina ni kaina yanzu dan zuwan da umma ta yi gidana ta hargitsa min farin ciki na duka a takura nake kai ma da ka san wadan kwanakinka ni da ban ma ranar da tawa matsalar za ta yanke ba fa to abokina ni dai shawara da zan baka shawara ɗaya zan baka duk lokacin da wani abu ya danganta na haƙi to ka shiga haƙin Madina kar ka taɓa shiga haƙinta saboda amana ce Allah ya baka ba za ka gane ba ne ka san fa Hajiya bata da sauki kuma ina tsoron in saba mata a'a haka za ka haƙura ka daure mana saboda matarka ita ce farin cikin ka babu wani wanda zai baka farin ciki in ba ita ba gaskiya nake gaya maka ba saboda a wannan lokacin fa wallahi iyalinmu su ne gatanmu ba gaskiya Sadiq baka da kirki to shi kenan zan jarraba idan zan iya ba wani jarrabawa kawai yi za ka yi ƙarshe idan baka yi ba wallahi za ka ga abin da zai faru ni ba ruwana ina gama saboda idan baka samu ka yi ba wallahi daga ƙarshe kai za ka zo ka takura ina tabbatar maka wallahi haka za ta zo ta bar gidan Allah kuma da zarar matarka ta bar gidan sai dai fa ka sake wani auren shikenan kuma ka shiga bakin duniya haka za a yi taya madidi da kai to shikenan ba damuwa kuma na gode da shawara insha Allah zan ga abin da zan iya
ka jarraba shawarata za ka yi min godiya daga baya Allah abokina to shi kenan Ke wallahi ga baki ɗaya ke sai a hankali Kamariya. ban gane kamariya ba ke kullum za a dinga gaya miki magana amma kunnen ki baya yi. Kai ki gama. Hai, amma gaskiya matan yayin nan naki ta iya girki. Ke dai kawai kin je kin kwaso yunwa kin zo kin ci abinci wani ta iya girki. Ai wannan abincin ko wanda ya gama cin abin da ya fi komai daɗi ne ya ji ƙamshinsa to wallahi yawunsa sai ya tsinki. Ke dai kika sani. Anti, yau kuma da wuri za a ci abinci a gidan nan? Wallahi ba ni zan ci ba, zan kai mu bakuwa ne. To, ka gaskiya an cikin iya girki. Zan dinga zuwa kina koya min dan na kusa aure. Kar ki damu, duk lokacin da kika shirya ki zo zan koya miki. To na gode. Gaskiya kina bayar da ni wallahi. Kawai salon ki ja min raini. Daga faɗan gaskiya, ni kin san fa bana ɓoye duk abin da yake cikin raina. Saukin ki ɗaya da ba za ki zauna da uwar miji ba. Da wannan bakin naki sai ya ja miki tsana wallahi. Ke dai kika sani. Amma fa matan yayin nan naki ta iya diresa. Iyalas ɗin jikinta fa ya haura 200,000. 200,000? Eh mana. Ƙawata kenan Amina. Sai na ce miki ba zan ci ba amma sai da kika kawo to ba komai dai na gode. Amma ina fata dai kowa girkin sai ke yi daban. A'a, gaba ɗaya ake yi. Cap. Amma dai abin bai daɗi ba. Daga zuwanki za ki fara abincin gandu? To in ban da ke Amina gidan kwata-kwata mun kwaya nawa ne da za a raba girki. Gaba ɗaya ake yi tunda ga Zainab tare muke yi da ita tana ta yani. Amma yanda na ga Zainab tana mun wani kallo da yanda ta amsa mun magana. Anya ku kuna zaman lafiya da ita? Ki ce plan B ɗinmu ya fara aiki kenan ƙawata. Shi yasa hankali na yake a kwance saboda na san ina da ke. Faɗi kanki tsaye ƙawata. Matuƙar kina da ni babu ke babu kuka a gidan miji. Na taimaki wasu ma bare ke? Wai kin san wani abu ma kuwa? A'a sai kin faɗa. Sadiq ya fara juya uwarsa baya. Ke dan Allah. Kissa ta fara aiki kenan. Ha. To Karima ina gaya miki babu boka babu malam. Da sannu zan juye tunanin Sadiq. Husna kina wuta. Wato ko shedan sai ya saurara miki wajen kissa. Idan fa bata yi hankali ba, sai na sa ta yi da na sanin zuwa gidan ɗanta. Kin san wani abu da na hango mana kuwa? Haba Jamila me zaki faɗa mini? Yau kwana nawa da yin biki amma baki sake zuwa gidana ba. Ki ce kina cikin daula shi yasa kika share ni. Sabuwar 'yar aiki dai zaki ce. Ai dole in zuba mulki tunda na riga na haifa. Kin ga kawo mana ake yi ba mu za mu kai ba. To yanzu dai dakata ina neman ki yaushe zaki shigo. To shikenan sai na kirawo ki in Allah ya yarda. Wai yake sho kina zumbure ne?
Anya Madina zan yarda da kwa abin da kika faɗa? Dan ko makaho ya laluba. Ya san kina tattare da damuwa. Sai ga shi ke kuma mai idan kin kasa gane gaskiya ba? Ba wani gaskiya Madina. In za ki tashi ki dage. Don fa ba fa ganin ɗaki su riga ki ta zo yi ba. Kina kallon ta kin san zama ta zo yi. Ballantana ki ce akwai ranar tafiya. To yanzu dai Amina ya kike so na yi? Zagewa zaki ki kwatarwa kanki yanci saboda ba bauta kika zo yi ba. Amina kawai dai ina yin kawaici ne saboda mahaifiyar mijina ne. Don ko shi kanshi Ahmad din yana haƙuri da ita. Ha, to a shi ma dole ya haƙuri da ita saboda shi dolensa ce. Ke ku ba dolen ki bace. Kara kawai kike masa. To yanzu dai Amina ya kike so a yi? Wai kina nufin abincin gidan ta kwashe take rarrabarwa? Hajiya, ke baki ga naman da yake saman abincin ba. Haka fa? To shi kenan. Yarinyar nan ina ga sai na ɗauki ƙwaƙwaran mataki a kanta. In ba haka ba abin da za ta yi a gidan nan wallahi sai ya fi haka. Hajiya, kin galeshin da yake jikinta ya haumra mawa 300,000 Hajiya. Wai lafiya kika ce mu taho ɗaki? Ba na son momi ta san me muke shiryawa ne. Tamshi kenan ina jinki saboda na san cewa ke ba kya ba da shawarar banza. Tuya muka yi muka manta da albasa. Na me kenan? Kin ga Karima ni fa ban gane me kike nufi ba. Kawai ki fito ki gaya min abin da kike nufi. Na hango mana gyara ne akan plan B ɗinmu. Kamar na me kenan? Ya za mu yi idan Umma ta fahimci gaskiya? Umma